bai yiwa mu ce ba mu laifuffukan da ke jawo musiba. Alhalin mun san cewa 'yan kasuwanmu suna tawaye ma'auni, al'ummar mu tana ƙin girmama malamanta, malamai suna cin zarafin junansu, matanmu suna shiga bokaye suna rasa imaninsu, 'yan siyasa suna taimaka ma matasa wajen shaye-shaye don biyan bukatunsu, 'yan kasuwa suna algusu, talaka suna zage shugabanni suna taimakawa wajen wawure dukiyoyin al'umma. Muna haifar 'ya'ya muna sakin su akan titi, muna nuna rashin tausayi ga masu rauni. Wasu suna kula da matarsu suna manta uwayensu, wasu na zaluntar matayensu suna tauye haƙoƙinsu. Alƙalanmu wasu suna cin hanci, suna jinkirta hukunci. Ma'aikatan gwamnati suna sakaci da aikinsu, wakilanmu a majalisu suna abin da suka ga dama. 'Yan jaridu suna ɓoye labari ko su canza shi ko su bayyana abin da ya kamata a ɓoye saboda maslaha. A yau duk wanda ka bashi amana ta kuɗi ko ta aiki ko ta magana sai ya yi zamba. Masu sana'o'in hannu ba su cika alkawari. Jami'an tsaro ba sai mun ce komai a kansu ba, duk da irin ƙoƙarin da suke yi, amma bara gurbi sun yawa a cikinsu. Wane ne ba a zalumi ba kenan a cikinmu? Wane ne ba a zalumi ba a cikinmu? Menene mafita ga halin da muke ciki? Babbar mafita ita ce mu koma ga Allah, mu gyara kanmu, mu yi wa Allah alkawarin gyara. Kowa ya tuna inda yake zalunci ga kansa ko ga wani sai shaɗa mara gyarawa. Mu dage da addu'a da roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, mu kuma haɗa da sadaka domin tana maganin musiba. Mu yi amfani da duk wata damar da muke da ita ta samar da shugabanci na gari a kowace jiha da kowace gunduma da kowace mazaɓa da kuma matakin ƙasa baki ɗaya. Mu ci gaba da ayyukan da'awa da jinƙai, mu ƙarfafi kafa hukumomin hisba a jihohinmu domin rage yawan ɓandar da ake bayyanawa, wato wadda take jawo fushin Allah.